a ci gaba da tattauna da muke da direbobin adidita sau a cikin wannan shiri namu mai suna ta mini riga da wando ga mutane da wani chairman na roundabout din NNPC da ke nan Hotoro a cikin birnin Kano Dabo. Yalla bai mai sunanka? Assalamu alaikum. Ni sunana Ibrahim ne. So Malam Ibrahim S. So masha Allah. Suleiman kenan. So masha Allah Malam Ibrahim. A bisa halamu na ji suna ce ma chairman, shin kai ne chairman din wannan waje? To ni ne wakilin chairman zan ce domin chairman din baya gudan. So masha Allah. Me zaka ce dangane da wannan sana'a ta fita adidita sau? Mu sana'a adidita sau alhamdulillah. Tunda mun fara adidita sau zan ce mu ne wanda gwamnati ta fara ba adidita sau ana Kano. Kuma a cikin wannan sana'a muka yi aure, a cikin muka yi gidajen da muke zaune yanzu. Masha Allah. Mana dai ta yi ma riga da wando kenan wannan sana'a. Kowace sana'a ba rasa kalubale, shin wani kalubale aka fuskanta a cikin wannan sana'a? To ka san duk abin da aka taru mutum 1, 2, 3, 4 dole ko da kai baka da wasu irin matsaloli sauran abokan sana'a za a ta samun matsaloli da maybe kai ma abin da ya shafe ka. Wannan gaskiya ne. Da irin a titi samun matsaloli da tare da abokan aiki na kan titi. Za ka samu ana samun kalubale sosai. Wanda za a rika yin jam'i kuma ana taron adidin suna da kirki. Za ka samu maybe wani mutum babba ne ma zai zo ya dan maka mistake kaɗan wanda ne so ba zai iya hakuri ba. Sai ya wuce da zagi da sauransu. To nasarori kuma ba ya labai? Amma nasarori na baka labarin su a baya. Tunda na ce maka mun a cikin wannan sana'a muka yi aure, a cikin muka yi gidan da muke zaune, kuma yanzu haka dai aure ina gana da yaya da 5. Gaskiya ƙarshen nasarori kenan. Maza uku mace ne. Masha Allah. Kuma cikin halin da muke ci mu sha mu yi riga mu yi wasu mana sauransu. To alhamdulillah, wani kira za ka yi ga gwamnati ko matasa da ita wannan sana'a ta ku? To matsalolin da ake samu kenan. Ita gwamnati farko gwamnati ce ta kullo da wannan abu. Malam Ibrahim Shekaru ya sayo 500 farko, ya sake sayo kuma 1000 ya raba wa matalakawa, wanda duk wanda ya sai wannan abun yanzu Malam Ibrahim Shekaru yana da wani abu na a ciki wanda shi fara yin shi, wanda kuma a ƙasar ne yanzu gaba ɗaya ma mai ƙasa ko ina abuja, amma dai yanzu zuwa yanzu ba wani abu kallabi da gwamnati take bayarwa. A baya ma kamar shekara ɗaya nan gwamnati ta zo aka yi ta ɗaukar sunayen mutane da wayana gwamnati za ta ba da wannan adai su, amma har zuwa yanzu dai ba wani labari. Gwamnati ba ta ba da wani tallafi game da wannan abu gaskiya. To da fatan sakon ya isa ga waɗanda abin ya shafa. Sai muna fatan gwamnati ta ji wannan ta waiwaye mu da tuna da mu kuma tunda mu ma 'ya'yanta ne. Wannan gaskiya ne. To masha Allah da bamu. Saboda kun mun gode ku ke mana wannan abun, Allah ya ce maka, Allah ya rufa asiri. Amin. Alhamdulillah.